san ki fa'ida ta ne, in barka ka gazance ne, a raba mu wallayawa ne. wasan ƙasa na yara ne kaji kaji, so zuciya yake yi wa kurji kurji, auna da san kasan addabi zuciya da ruhi, da ba abin da zai sani na yau suke na barka. Wasan ƙasa na yara ne naji so zuciya yake yi wa kurji kurji, kauna da san ki san addabi zuciya da ruhi, da ba abin da zai sani na yau suke na barki. Na yo cira kafa kirji na buga min so zuciya yake damu, na shingide akan ba kauna take matsa min kuma ta kace ta min kamu, ban dauke dangana ba zan ki tanzara ba ne ma yake jiran samu, kwantar da ni a bayan kan shayar da ni zama kaji a radu banda tamkar kan. Rashin sani ya sanya kaza kan da miga koshi ta kwana jin yunwa, ni naki ne na gaske ga sasari ki samin dama yana kan gwiwa, fadana ya kushi ke dai zana killace mai wana kwatankwacin dawa, na gama tsarika domin ki zana kai gida yau na samu mai yamin girki. Wasan ƙasa na yara ne, wasan ƙasa na yara ne kaji kaji, So zuciya yake yi wa kurji kurji, jiya in na ta faɗan kayi dare ina kaje ka faɗan koko in yi ma dukan, kishin ka ya matsan kar wata ta yi min shige in yi sako ina fajin shakka, wa za ya share kuka wa za ya bar ruwa sanda nake kishi irin naka, kwana nake tunanin ka, Allah tsare abin da zai sa har ne saki na barka. dawa ta baki bar dukar da ki sa wani zato dan da baga ruwa ke jima, ki kula karki yo riko soyi min na san mako ƙarya ce take rage kima, na gama tare tsarika buri na muje ciki ne ma kin ga zanda dogama, ke ko kin ga kin yi in garma, kar mu bari mu farrake a tsakanin mu za mu dawai. Wasan ƙasa na yara ne kaji kaji, So zuciya yake yi wa kurji kurji, auna da san kasan addabi zuciya da ruhi, da ba abin da zai sani na yau suke na barki.